Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausatop.com. Nan fa kayan mun komai kuma gaskiya na ji daɗi, Allah ya saka da alheri. Amma wani abu da nake so in tambaye ka, wannan yariyar da na gani yar gidan alhajin nan, kai tsaya mana a'a kai tsaya ka ji mana, ai ka saurare ni in yi bayani sai kai bayani ko da ga irin kala abin nan ina ne kuma ka ga Umar, ina raba ka da kiwon kyalla kana kyalla ta hayo tun kwanaki abin da nake gaya ma abin nan to ai abin da nake kaga shekara ta 10 a gidan nan ko kallon ta ban taba yi ba, yar karin zuwa bude mata gate kawai ta fita da an ci garsau ga ta. To kai kenan, amma dai ni abin da nake so kar ka ce komai, ni ba na shigo gidan ba. In dai ba so kace ka bar gidan nan ba, kana so a kore ka kenan. Me ka zancen kora kuma? To shikenan ko ina gaya ma yaro tsaya matsayinka, kada zancen yan duniya ya rude ka. Ina gaya ma na ni fa ba wani abu nace ma ba, kawai dai ni dai nace maka na ga irin abin da ake abin nan ko na dai gaya ma kawai. To kar ka ji ko baya gaya ma, na gaya ma gaskiya ka kyauta fa, amma zan lamce ta ba. Ki gaya mishi mana, to me a ciki dan kin ce gidan son shi? Ta ya zan gaya mishi ne? Ta ya za ki gaya mishi? Tabbija, ki ma dai wallahi a gaishe ki. Kawai ki faɗa mishi abin da ya kiran ki, me a ciki? Kuma kar dai na je na gaya masa, kuma ba zai amince ba. Zai ma amince. Gaskiya da wahala. Ba wani wahalan da yake ciki, kawai daurewa zaki ki faɗa mishi abin da yake ranki. Gaskiya abin da wahala. Ok, yanzu zaki jira har sai sanda ya zo ya furta miki da kanshi kenan? Zai faɗa min mana.
To ai ko zaki dade bai faɗa miki ba, kawai ki jure ki gaya mishi. Ki da kika ke in faɗa masa. Na ji ni na ce. Amma zan faɗa mishi duk abin da ya faru. Ba ma abin da zai faru. Ki daina ma kira mana rashin sa'a, ana Allah ya bada sa'a, kawai ki faɗa mishi ne magana. Ba wani abu ki gaya mishi kawai. Kin amince? Na ji. To shikenan zan faɗa mishi. Okay, to shikenan. Bayan na tashi na zo na wuce gida, kin san lokaci ne. Wai ni ko ban haɗu ba ne, ban taɓa faɗa mun ɗa namiji ina son shi ba, amma shi gashi na faɗa masa ya kasa amincewa da ni. Ayyo Allah na shiga uku, wallahi zan mutu. Hello, na yi makina ina ne? To shi kenan don Allah ki jira ni ga nan tafi. Okay, to shi kenan sai na zo. Okay. Kinga, ke da kinsa na faɗa mishi kuma har yanzu shi bai amincewa ba. Kinsa na zubar da mutunci na a matsayina na ƴa mace ko? Hakan ba shi ne mai muhimmanci a wajen ki ba. Ya fi muhimmanci ya saka ki a zuciyar ya furta miki baki. Kawai yana tunanin background ɗinki da nashi ba ɗaya bane. Shi yasa bai gaya miki ba, amma na san yana son ki, ko tantama ba na yi, wallahi Umar yana son ki. Me yasa ka min ƙarya ne? Me yasa baka faɗa min gaskiya ba? Me yasa ka ɓoye min sanda kake mu? Saboda na san ba zan same ki ba. Kuma ba na so in rasa aikina da nake yi a nan gidan. Shi yasa nake ƙoƙarin nisanta alaƙa tsakanina da ke. Bai kamata ka min ƙarya ba. Kuma wadda ka min ma na yafe maka. Amma ka gaya min gaskiya. Kana so na? Murmushin da ne shi kaɗai ya isa ya gabatar miki da saƙon da zuciyata take faɗa game da ki. Ba zan gushe ba, sai na ji wannan kalmar a bakinka. Ina son ki, Safiya. Allah na gode maka da ka bani abin da nake jira. Kun gashi, na same shi. Ka zama mallaki na ko? Ni kuma na zama taka? Umma! Yaya kin tafi kin bar ni cikin zulmi, ina ta wani yanayi kuma na ganki a wani yanayi daban. Umma yau ina cikin farin ciki sosai Umma. Umma, zuciyar da nake gurin mallaka. Yau gashi Allah ya bani Umma, ya amince da ni. Na kasa gane a inda kika dosa. Umma za ki sani, kuma za ki gane. Umma, ki dai kawai ki taya Safiyarki farin ciki. Allah ya bata abin da take so ko abin da take burin samu. Allah abin godiya. Ina taya Safiya farin ciki. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah isa wannan farin ciki ya dawoma har abada da nabi rahmati. Ya Ubangiji na Allah, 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 Allah,
ƙawata, da a ce Umar bai amince da buƙatata ba, da wallahi ba zan taɓa yarda da ke ba ko da za ki ma rantsuwa. Haba, aike ma kin san dole ya soki. Tab ijan, aike namijin da zai ce bai san ki, gaskiya ba a yi shi ba. Tak. Ba a haife shi ba a duniyar nan wallahi. Kin san wallahi ina son Umar, kuma Na'ima zan iya barin komai saboda na kasance tare da shi. Chabi, ai na daɗe da sanin haka. Shi yasa ne ma nake miki addu'a akan sa Allah ya sa shi ne uban ƴaƴanki. Amin su mama. Kin san Allah ƙawata shi yasa nake mugun san ki dan saboda kina son abin da nake so. Ai ni ma ina son ki, shi yasa nake da ƙarfafa miki gwiwa akan abin da kike so ai. Allah ko? Bala. To na gode, Allah ya bar mu tare. Na manta ban tambaye ki ba. Yusuf ka yaro? Yusuf, wani Yusuf kuma? Yusuf ɗan gidan abokina Alhaji Matu. Idan Allah ya yi abun, haka muke so. Ki haƙuri ban faɗa maki tun da wuri ba. To, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa su fahimci junansu. Ban turaren nan. Turaren ma yau. Ko ruwa zai yi ke ne? Kai jama'a, to saboda wa na fito da turaren? To, daji tun da nake saboda ni zan shafa ni zan fesa ma da kaina. Ya ga ta ne ya yi maka yawa. Ai sai ana ba ku kulawa. Thank you. To, jikar tana kin aje ta can. Tana falo. To, shi kenan. Umar ya gama wankin nan ne? A'a, gaskiya ban ji shigowarsa ba. Ko da ya shigo ma dai gaskiya. To ban sani ba gaskiya dai, dan ban ga shigowar shi ba. To ba matsala mu je abin da tun da dai akwai wannan ba. Alhaji dawo wata ita tas. Alhaji ba ka gajiya da dole. Ikon Allah. Me ya faru? Ka ji dan halayya ke an fito kamar ya san mun yi zancen sa. Kai ya goge kayan ya kawo. Wallahi tun da Usman ya kawo Umar gidan nan, Allah da ikonsa sai na ji Umar ya shiga raina. Kuma duk ayyukan da yake yi gaba ɗaya aiki yake yi cikin nutsuwa cikin hankali. Babu wata matsala ko harma za a cikin aikin. Allah ya. Gaskiya ne. Wallahi Umar yaro ne mai hankali, ga nutsuwa, ga tarbiyya. Ga ya san ya kamata. Alhamdulillah. Shi yasa duk wani aiki yana burge ni wallahi tallahi. Alhamdulillah. Tunda ke ma kin yaba da halinsa. Allah ya yi masa albarka. Gaskiya ne Alhaji. Yawa Alhaji ya batun tafiyar na ne. Tafiyar ki unguwa ko? To abin da nake so da ke haƙuri. Kin san yau rana ce wadda ya zamanto cewar abubuwan hawa sun yawa. Yau litinin ne. Ranar zirga-zirga ne na motoci. Kin fita din nan haka ki ta shan wahala. Ki bari in zo kai. Kai dai baka son sha wahala kenan. Ya zan so ki sha wahala. Ya za a yi. Shikenan godiya nake. Mu je raka ka mota. Safiya, na ga kin yi shiru sai ka ce wacce ba ta da lafiya. Wallahi ba na jin daɗi ne. Saboda kalaman da nake faffaɗa miki sun ci a ce kin yi nishaɗi amma duk na ga ranki a ɓaci. Daɗi kuma. Kalaman nawa ne ba su da daɗi. To shi kenan tun da kin ce haka bari in tafi. To a gaida gidan. Safiya kenan. Da sauri haka na ce zan tafi har kina wani cewa San da zuwa. Ka gaji ko? Ba ni nake maka. In ka san ba na son ka wahalar. to ai ma ba na son wahalar. Kai ba zan taɓa gajiyawa ba da duk wani aiki da ya shafi ki ko ya shafi mafi. Kana yi ta nan na gode kai. Har ba da kai Yusuf ba.
Safiya kenan. Na ina da hali. Sababbi ma zan mai da su kal ba mu ce. Kin san kullum ba ni da wani buri sama da in ganki cikin farin ciki da jin daɗi. Na san da haka kuma godiya ne ki. Ina godiya. Ni ma ina godiya sosai. Kai! Waye baka ikon shigowa cikin falon nan? Dan Allah me haka? Ka sake shi mana. Ki bari in faɗa abin da yake cikin zuciyata. Ba hurumin sa bane shigo cikin falon nan. Hurumin sa ne ya tsaya tun daga bakin gate ya bayar a kawo, amma ba hurumin sa bane ya shigo cikin. Daga yau in ka sake shigowa, wallahi sai ranka ya baci. Ka sake shi mana. Na gode. Ka haƙuri ko? Ba kuma. Amma ka sani za mu ga waya. Karka damu. Karka ci abinci kai kaɗai. Ka tsaya in zo sai mu ci tare ko? Kai haƙuri, haba. Amma gaskiya kin zuba min da mutunci. Ta yaya a gaban wannan dan aikin zan zo ki dinga wulakanta ni? A tunani na soyayya gaskiya ce, amma ki duba a gaban wannan dan ƙauyen ki duba irin abin da kika min. Dan ƙauye kuma kai ka san da wannan. Ni zaki faɗa wa haka? To shikenan. Zan je in faɗa wa inda suka turo ni. In faɗa musu halin da ake ciki. In dai har suna da iko da ke, to suke da kanki zaki dawo ki same ni. Ya fi sauƙi. Ko a gaida gida ko? Indomin ma ba daɗi yake ba. Ka ji kenan kamar ya ba daɗi gaskiya ka ci. Sai da ke To shi ka ka kawo. Kaga idan ba za ka ci ba. Kaga ni sai ka ba. A to. Gaskiya ne na ƙoshi ba zai yi. Kun ƙoshi? Bai ba zai yi ba. Duk abin nan ci sai kin ci. Ni dai ba zan ci ba. Sai ka ƙoshi. Karɓi mana. Aiki sai Umaru. Kai. Alhaji, ka zo na ba Alhaji. Kai! Umaru! Ashe ba ka da mutunci? Ashe ɗan iska ne kai? Ke? Safiya? Come on! Zauna! Barbi mana! Sai dan wanke-wanken gidana mai wankin mota mai wankin kayan na ce menene alaƙar ki da shi har yake baki abinci a baki kina yar masu kuɗi masu arziki amma ki je talakan gidan wanda yake muku wanki da guga yake wanke motocin babanki mai kuɗi
mai arziki kika je wai yake ɗaukar tuwo samu ki a baki ba tambaye ki nake ba. Ke Safiya ba kya ji na ne ko ba kya ji? Abban saurayi na ne. Saurayin ki ne? Sadiya kina ji ba? To ƙarya kike baki isa ba. Kin yi dare in tafiya kike. Idan kuma sauko kika yi rana ta take miki. Bari in faɗa miki wani abin da baki sani ba. Na riga na zaɓan miki Yusuf shine wanda na yi niyya kuma zan baki shi. Shine ɗan mai kuɗi kuma ɗan masu arziki. Kamata babansa yana da kuɗi kuma yana da arziki. Ai ana yin magana abubuwa suna tafiya ɗaya bayan ɗaya biyadin suke tafiya. Abba ni ba na son Yusuf, wallahi shi na ke so. Ke? Kina da hankali kuwa? Lalle yanzu na tabbatar baki da hankali. Abban ki yana faɗa kina faɗa? Har rashin kunya naki ya kai haka? Lalle Safiya kin girma. Kuma kin janwo kanki. Zan gwada maki ni ne sai ne maki abin da ba kya tsammani. Sai na ɗau tsauran mataki a kanki. Ni na fita. Abba, dan Allah ka haƙuri. Ummana, dan Allah umma ki wani abu a kai mana. Allah rabu da ni sha. Wannan haukan naki zaki sa ni ciki? An ce miki ni ma kaman ke ce? Ke barin gaya miki bana cikin wannan haukan naki. Ni bayan gaskiya nake bi, bana bin bayan ƙarya. Barin gaya miki aikin banza aikin wofi. Abba kashe ne yake son yayi. Wallahi idan na rasa ka, wallahi zan mutu.
Safiya, ki daina faɗar irin wannan munanan kalama. Ba zai kashe ki ba. Kuma Safiya ke tawa ce. Ina da yaƙini zan mallake ki. Ya riga ya yi ma ɗan abokin shi alƙawalin aure na da shi. Kaga a kowane yanayi za a yi auren nan fa. Safiya, kar ki ji komai. Kuma ki daina faɗar irin wannan kalaman. Wannan kalaman suna ƙona min zuciyata. Suna saka zuciyata tana yin zafi. Ni fa naki ne, kuma ke mata wace. Safiya, kalle ni mana. Ina mai baki tabbaci ba za mu taɓa rabuwa ba ne da ke. Umar, wallahi ina son ka, ba zan iya rabuwa da kai, wallahi ba zan iya ba. Wallahi idan na rabu da kai wallahi zan mutu, ba zan iya ba. Ni naki ne, kuma ke mata wace har abada. Babu wani abu da zai raba ni da ke. Ta ya ba zan damu ba. Sun riga sun yi alƙawalin ba, kuma ya riga ya sanar da iyayen yaron nan. Kaga auren nan a kowane lokaci za a iya yin shafa. Safiya, ni ma kina raina. Babu wani abu da zai raba ni da ke. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Don Allah wai waye Umar ana? Ni ne. Dama sako ta ce na baka amma na ga kai kama da dan gidan nan. To sai na yi kama da mutanen gidan za a bani sako? Ke dai in za ki bada sakon ki bada sako, ai ita ta fi ki sanin wane ne ni a gurinta da ta ce ki ban sako. Kai malam da Allah me halakar ka da ita? To me ruwanki? In za ki bada sako ki bada sako, in ba za ki bayar ba ki bari. Gaskiya ni ba zan baka sako ba sai an jima. Kun mu tafi da Aisha. Kan ji mutane ku ji ba za ki bada sako ba. Ita da kuma ki da Aisha ki sanin wane ne. Umar! Lafiya da Aisha. Gaskiya sai kin bani mamaki. Sunan saurayinki da kike ba mu labari sai na ga ya shige da sunan mai gadin gidanku. Ni ma dai da Ashi ta gaya magana na yi bala'in jin bakin ciki wallahi. Ashe ma kun ganshi bakin ma sai na gaya muku ba aiko? Gaskiya kin bata min. Ki rasa wanda zaki aura sai mai gadin gidanku. Duk samaran da suke garin nan ƴaƴan attajirai, amma ki rasa wanda zaki aura sai mai gadin gidanku. Yanzu dan Allah ba ga ya haɗu ba sosai. Awa. A ina ya haɗu? Mai gadi? Na san bai wata haɗuwa ba duk da ban gan shi ba. Har kin ban dariya. Kina nufin baki ga wanda yayi ba? Ke dai kika gani, ke yake burge. To aure dai za mu yi da shi. Aure? Aure mana. Allah ya sanya da kai dai. Kun ga idan har ba za ku taya ni farin ciki ba, to don Allah kar ku bakanta mai rai gaskiya ba na so. Shikenan. Ya za mu taya ki farin ciki? Mai gadin gidanku. Allah ya kin girma wannan. Da class ɗinki da kuma sai wannan mai gadi? Ku daina ma wani surutu. Aure ma za mu yi da shi. Kawai. Mun haka nake so. Kawai ku taya ni addu'a. Kai mai gadi, zo nan. Zan zo, amma ba don ka isa ka kira ni in zo ba, sai don in zo in ji me ka zo da shi. Mutumin da ya kai ya isa, a kusa da ni yake magana, amma ba a tsaya a can nesa ba. Ka nuna min da cewa kai cikakken matsoraci ne. Duk da dai ba wannan bane ya kawo ni. Ya kamata ka tsaya a huruminka a matsayinka na mai aiki.
domin ko wannan yarinyar Safiya mallaki na ce, kuma nan da ba da daɗewa ba ni zan aure ta. Ka tsaya a matsayin cewa nan da ba da daɗewa ba a gidana za ka dawo aiki a matsayinka na talaka wanda baka san ko me yake damun ka ba. Aiki ka fara kuma a haka za ka ƙare, don haka muna maraba da kai bayan Safiya ta aure ni a matsayinka na mai aikin gidana. Na barka lafiya. Kaji yana ta waƙi yana ta faɗa, amma aini na riga na san na yi maka zarra, domin ni ne a cikin zuciyar Safiya. Zan tafi gidanka a matsayin mai gadi, ko nan gaba zan mallake yar gidan da gidan baki daya. Maganar banza a gurin mutumin banza, kana ikirari za ka aure ta za ta je gidanka. Na riga na yi maka zarra, domin zuciyar Safiya ne take magana a kaina ba kai ba.